Hello? Alhaji ni ne. Wallahi idan gari ne. Assalamu alaikum. Akwai labari ne? Kan uba. Alhaji. Kai malam. 50,000 a Baba Bashir. Kai amma ko ya gode Allah saka da alheri. Wai wani alhajin kada yi isa ka zango. Dattijo. A washe 30,000. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji. Haba. Mota sabuwa. Sabuwar mota. Mu zauna. To ba na. Rabona min Allah. Mana. Yawa. Alhaji Isa ku Jalingo haka da wannan kyauta 30,000 kaɗan daga cikin aikin sa ai. Jan uba. To wannan aiko addu'a da kanan har illa masha Allah. Yawa. Allah sarki. Wai Jamilu dan Allah ni kan me kamar da ni wai kai kan wannan irin mutum banza ne yanzu to yanzu wannan murfin ta wannan waje ta to zaka kira taya ayya ai training din zama mai kudi nake yi ka san su masu kudi haka zaka ji suna wayar su hello na baka 50,000 mota ta gari ka zaka dauke ta haka masu kudi suke yi ai shi yasa ni ma tafiya zaka yi Oh my God.